Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine dajin Ikwai wanda yake ƙarƙashin wato jihar Osun State Ilesha, wanda yake a local government ta Ilesha, inda ake aikin zinari na haƙar ma'adanai. So ku biyo mu domin gane ma idonku, wanda ake ce ma gani ya kori ji. Yanayin inda ake aikin kenan. Shi wannan aiki da muka ɗauko fanni ne. Wannan yana ɗaya daga cikin fanni da ake ce ma jirgi, wato aikin jirgi kenan. Za ku ga wani rami ya yi zurfi, to nan an bi jirgin kenan, an bi shi sai aka tara ainihin abin da aka ƙwaƙulo ga shi nan a tare. To daga nan inda daga bisani za a ɗauke shi a kai shi. Wannan shi ne injin da yake niƙa wannan wato abu da aka tara, shi ne zai niƙa shi. Shi wannan ana nufin shi da injin kurosha, shi yake niƙa injin. Wannan katako da kuka gani, a nan ake shimfiɗa kafuffuka inda ruwa da ƙasar da ruwa za su riƙa wutowa. Wannan ita ce mesa wadda ke jawo ruwa, tana ba injin. Ita kuma akwai injin da ke jawo ruwa yana cire, shi kuma an tada shi zai jawo ruwan. Idan ya jawo ruwan ya jawo shi, zai zo ya zuba ma injin. Shi kuma inji, wannan abun a nan ake zuba ƙasar. Shi kuma wannan tiyo ɗin shi ne mahaɗar ruwan. So idan ruwan ya shiga zai riƙa hitowa da ƙasar yana wucewa. Ita kuma zinaren tana zama a ƙasan kafet ɗin, saboda ita tana da nauyi ne, ta fi komai nauyi. So yanzu babu kafet a sama, da za ku ga samfur, amma kashi na biyu in Allah ya yarda za mu ɗauko muku a yayin da ake aiki. Daga naku dai har kullum Fahad Salisu KY, wanda aka fi sani da Chief Don. Mun gode.